assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko a gurguje muna mika yabo da jinjina ga jami'an tsaronmu na NDLEA. Wato kenan na ce NDLEA su ne waɗanda suke yaƙi da sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi, waɗanda suka kama wata baiwar Allah wata ta taho da bullet bakko guda za ta tafi zuwa ɗan tumaki ko za ta je faskari ko wani abu gari mai kama da wannan. Lallai waɗannan jami'an tsaro lallai sun yi abin jinjina, sun yi kuma abin aiba musu. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana irin su cikin jami'an tsaro kuma ya ƙara musu ƙwarin gwiwa kuma ya taimake su a ce banka ne kuma ya taimake su al'amuransu da suke yi na yau da kullum. Abu na gaba shine lallai waɗannan jami'an tsaro sun yi namijin ƙoƙari. Bayan namijin ƙoƙarin da suka yi, sai dai akwai wani matsala da aka samu daga baya. Matsalar da aka samu shine wataƙila su jami'an tsaron sun ganta ko kuma a yanzu a gurgurta nake so na haska musu. Matsalar da muke zargin an samu ko da nake zargin ne an samu a gani na. Lokacin da aka haska yarinyar nan ta yi bayani ga bullet a gabanta, amma ana tambayar ta cewa wane ne ya ba ta bullet ɗin nan ta kawo, ta ce wai bata san ko waye ba ta san shi ba. Wato sai na fahimci kamar ba a kama wanda shi ya ba ta wannan kayan ta taho da shi. To ko in dai da gaske ne kamar yadda na saurara ba a kama wanda ya ba ta kayan nan ta taho da shi zuwa Katsina ba, kuma aka haska ta a bidiyo, gaskiya an yi kuskure. Wannan totally is bad, gaskiya wannan bai yi ba. Domin ya kamata kafin a haska yarinyar nan a ce an kama wanda shi ne ya aike ta, domin haska ta ba a kama wanda ya aiko ta ba shi yake nuna kamar an ba wa wancan dama na ya gudu kar a kama shi. Amma wallahi ko za a kama shi sai an sha wahala. Duk da bullet ba ɓoyen abu bane, abu ne wanda kowanne yana da number. Akwai numbers a jikin kowane bullet, daga inda yake, daga inda aka siyo shi, daga a hannun suwa yake da sauransu. Bullet yana da wannan. To abinda muke jin tsoro kare zama da cewa iya wannan yarinyar da aka haska mana shi kenan an gama kes din. Ita kadai kurin za a je watakila a hukunta, ba mun ce hukunta ta wai laifi ne ko kuma a'a ita kar a hukunta ta, ba haka muke nufi ba, a fahimce mu da kyau. Abinda muke nufi ko kashe ta aka yi, ribar da aka ci ba ta da yawa akan inda an kama waɗanda suka aiko ta. Domin in ba sa'a ba waɗannan sinamun mutanen da suka aiko yarinyar nan, in ba sa'a ba irinta sun aiki ya kai mutum 20 ko sama da 20 zuwa cikin wannan garin da aka aiki wannan yarinyar. Wataƙila a mutum 20 da suka aika ita kadai kurin aka iya kama, wanda su din da sun zo hannu wataƙila da balli ya tashi na sauran da suka aika. Wannan shi ne dalilin da yasa sai nake ganin cewa kamar gaskiya jami'an tsaron Najeriya waɗanda suka haska hoton yarinyar nan kafin kama waɗancan mutanen sun nuna rashin ƙwarewa, kuma bai kamata su yi haka ba. Ya kamata muna yabon ku, akwai ƙwararru a cikin ku, ya kamata a ga abin da za a dinga nuna ƙwarewa. Wannan abin bai yi ba, kuma muna sa rai cikin nasara cikin yardar Allah za a yi bincike a gano bullet ɗin nan daga hannun suwaye ke suwaye. Kuma wallahi abin da ne mamaki a ce daga Nasarawan Toto a taho da bullet a keta ta kusa da katangar fadar shugaban kasa, amma a ce ba iya kama bullet ɗin nan a cikin Abuja ba. Sai da bullet ɗin nan ya je Kaduna sannan aka kama shi. Tsakani da Allah Abuja akwai sauran lale. Domin ya kamata a ce Abuja akwai manya-manyan cameras, akwai manya-manyan na'urori a Abuja wanda in dai mutum ya wuce da kayan laifi musamman irin waɗannan a ce za su iya nuna shi. Amma a ce mutum ya taro da bullet tun daga Nasarawa, hanyar Nasarawan nan da ake keto cikin Abuja a zo a wuce a tafi Kaduna, mun san hanyar nan hanyar wuce a nan muke. Hanya ce wanda sai ka wuce ta gaban manya-manyan barin sojoji, hanya ce wanda sai ka wuce ta gaban ta jikin katangar gidan shugaban kasa sannan ka wuce ka taho sannan ka zo ka tafi Kaduna. Amma a ce an wuce da irin wannan kayan laifi ta kusa da gidan shugaban kasa, ta kusa da Lingi bare, ta kusa da Abacha bare, ta kusa da Gawan bare, amma yarinyar nan ba kama ta ba sai da ta je Kaduna. Tsakani da Allah wannan kasawa ta bayyana. Da fatan Allah subhanahu wataala ya saka a ƙara irin wannan abin kunya din. Wannan kenan. Kuma har yanzu ina ga muku muna yaba jami'an tsaron da suka yi wannan aiki na kama wannan yarinya. Sannan abu na gaba, a gurguje akwai gwamnan Zamfara wanda ya magana kan kokarin da yake yi na zuwa Abuja. Ya samu chief of army staff, ya samu ministan tsaro, ya samu shugaban kasa akan maganar tsaron Zamfara. Amma mu babban abin da ya dame mu a cikin labarin da gwamna ya bayar, yake cewa idan an yake ya nemi alfarma idan aka kawo sojoji Zamfara, ya faɗi inda ya kamata a kai sojojin da an kai su an zube su, kuma wai daga Abuja sai a samu wani sai ya kira wasu
su dawo bayan can din ba a gama kes din ba, bayan can din yan bindiga ba su da kashe mutanen ba, sojoji suna can suna tsaron su kuma sai a dada su, in an dada su a je a kashe dubun dubatar mutane. Yanzu dan girman Allah wanda yake dada sojojin nan, dan girman Allah yanzu idan sakacinsa ne ya jawo bayan ya kira sojojin da aka je aka kashe dubun dubatar mutane, ya za ka yi da rayukan mutanen da aka kashe? Wannan wani irin cin amana ne. A kai sojoji bakin aiki da kare baka ce su dawo, kowa yake wannan aikin ya tuna bakar addu'an wallahi tallahi ba za ta bar shi ba, domin wannan shine asalin cin amanar, asalin shine zalunci. Sojoji na bakin aiki ka kira su dawo, ban ce wani ko wani ba, domin da gwamna ya ce wani nake kiransa ke kiran sojojin nan wallahi sai na ambaci sunansa a nan gurin, amma gwamna bai ce wani ke kira sojojin ba, amma bai kamata a yi mana haka ba, wannan bai yi ba. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku san cewa nauyin al'umman nan yana kan ku yana wuyan ku, kuma wallahi sun matallahi tun kafin a je lahira sai Allah ya nuna wa mutum ishara tun a wannan gidan duniya din, wallahi matukar ya ci amanar al'umman da yake mulki. Wannan kenan. Abu na gaba, Janar Christopher Musa, wanda yake shine shugaban sojoji da duk wani mai damara, shine Chief of Defense na ƙasa. Janar ya yi magana akan albashin da ake ba sojoji a filin daga wancan lokacin. Na so ne magana amma ban samu lokaci. A takaice yanzu zan hada ta cikin wannan bayani. Janar Christopher ya ce abin da ake ba sojoji in sun je filin daga a wata baya wuce naira 50,000. Tsakani da Allah, a waye gari a ce a Najeriya, a wannan kasar da take da dimbin arziki, a kasar da 'yan majalisu suke hawa motar miliyan 150, miliyan 300, idan president senate ya taho zaka ce shaidan ne, idan shugaban majalisa ya taho kai ka ce shugaban kasa ne tinkaro, kowanne da convoy kuna hawa motoci masu tsada da kuɗin mu, amma ku kasa ɗiban kuɗin nan ku ba sojoji isasshen albashi da za su je su tinkari yan ta'addan nan. Yanzu kuma mana adalci kenan, a ce soja a wata ana bashi 50,000 a filin daga, kuma wai kuɗin abincin soja a wuni wai a bashi naira 1,200. Wannan ba ni na faɗa ba, shugaban sojojin ya faɗa, ya ce naira 1,200 shine abin da ake ba kowane soja a filin daga, kuɗin abinci a rana. To data zai sa ko kuma kudin katin waya aka bashi. Mu da ba filin daga muke ba da babu bukatar sai mun dinga buga wayoyi a gari. Mu da muke zaune a cikin gari bella, ni a rana ɗaya data kudin ina cin ta ninki kusan 3 na wannan kudin, data kadai ina cin ta ninki da wannan kudin, ni da ba gwamnati. Amma wanda gwamnati ta tura fagen daga tana bashi naira 1,200 wai kudin abinci. Yanzu nan ba cin amana bane ba. Na rantse da Allah idan ku gyara wannan batun a duniya, wallahi sai Allah ya tona muku asiri. Wannan shine maganar gaskiya. Mu za mu gaya muku gaskiya, in kun gada maku ɗauka, kun gada maku ce mu ɗan tsaurin kai, amma mutum zai ga abin da ya tinka ya mutu. Wannan kenan. Sannan abu na kusan karshe, zuwan da sojoji suka yi, zuwan da gwamnoninmu suka yi Amerika a wancan lokacin, tun da yanzu nan da nake maganar nan, ina maganar ne a yau Talata 25 ga wannan watan na 6 da muke ciki, kuma na san gwamnoninmu sun je Amerika tun wajen watan 4 da ya wuce, da zummar za su lalubo bakin zariyar kasar. Shi sa tun a lokacin mun fitar da bidiyo mun ce musu wallahi asarar kudin mu suka yi mana, zuwan su America nan aikin banza ne. Daga lokacin da gwamnonin ku kuka je America kuka da zuwa yau, dan girman Allah ku ga mana wace tsiya aka kulla da zuwan ku America, za mu iya cewa ya yi mana da dame ido. Abin da aka yi, an yi asarar kudi, an yi asarar kudin motar, an yi asarar kudin jirgin sama da aka ji. Shi yasa muka ce ku bar su, ƴan cin amana ne America. Mutanen banza ne, tsinannun Allah ne, bai da amfani. Wannan kenan. Abu na kusan biyun karshe, na farko muna kira ga mai girma Malam Nuhu Rubadu, wanda kai Nuhu Rubadu dan arewa ne, kai ne National Security Advisor, kai ne mai ba shugaban kasa shawara a bangaren tsaro. Kai dan arewa ne, arewan da a yanzu take ta kama da wuta, kai ne mai ba da shawara a bangaren tsaro, abinda kace shugaban kasa bangaren tsaro shi za in dai shugaban kasar na jin maganar ka, ba da munafunci aka yi maka ba. Nadin in ka zo ka faɗi magana ba a yarda da maganar ka nake ne. Na farko kenan, Nuhu, Malam Nuhu yana da kyau ka kalli abin da ke faruwa da idan basira, ka daina ɗaukar shawarar mutanen da suke zuwa suna ce maka arewa zauna take lafiya, ƙarya suke maka. Bayan wannan, Nuhu Rubadu a matsayin ka na ɗan arewa akwai Badaru Talamis, wanda shine babban ministan tsaro, shi ma ɗan arewa ne, mutumin tsohon gwamnan Jigawa. Bayan Nuhu Rubadu akwai Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, ɗan garin Zamfara ne da yanzu tana ɗaya daga cikin state da ke cin wuta a arewa. Uku ke. Mutum na hudu akwai mai girma Yusuf Buci, shine Darakta DSS na ƙasa. Mai girma Yusuf Buci mutumin Kano ne, ɗan Buci. Yusuf Buci ɗan arewa ne, ɗan garin
Kano ne kai, daga garin ku zuwa garin Katsina gaba ɗaya bai wuce kilomita 100 da wani abu ba. Katsinar da take cin wuta a yanzu, Yusuf wuce a duba wannan abu, a kalli halin da ake ciki. Mutum na biyar da zan rufe kofa da shi shine General Christopher Musa, shi ma dan arewa ne, shine shugaban sojoji gabaki daya, shine Chief of Defense na ƙasa duka. Waɗannan mutanen da na kawo guda biyar ɗin gabaki ɗaya su ɗan arewa ne dukkan su, kuma su suke da waɗannan mukaman a wannan gwamnati. Tambayar da muke so muku dan girman Allah, ba mu ce ba ku kokari ba, amma dan girman Allah yaya kuna da waɗannan mukaman masu wannan girman, arewa take cin wuta amma har yanzu shi. Wannan shine tambayar da mu muna muku tambaya ne kafin Allah ya tambaye ku. Wannan tambayar da muke muku na rantsa da Allah zai muku irin ta. To ba ma so a kai gabar da Allah zai tambaye ku da kansa ba ku da amsa. Shi yasa muke gaya muku tun a duniya. Ku ji tsoron Allah, mu da ku gabaki daya aikin nan ku tsaya ku yi shi tsakani da Allah, domin kun rantsa da Allah za ku kare rayuwar dukiyoyin mutane. Waɗannan mutum biyar din gaba ɗaya harkar tsaro muke. Idan kuna yin kokari tsakani da Allah, kokarin da kuke yi bai isa ba. Arewa ta gama yawo, abin da ya rage mana ɗan kaɗan ne, ba noma ba kiwo, kasuwanci ya tsaya. Haka za a tafi. A ƙarshe, jan hankalin da zan buku tuna lokacin da za ku sauka daga kan waɗannan mukaman, domin in yau ku ne gobe ku bane. Za ku sauka kuma arewa za ku dawo. Idan kun dawo arewa, zaman lafiya bai samu ba, a ina za ku zauna. Ingila ko Amerika da za ku je ku zauna ba ƙasar ku bace ba, akwai lokacin da sai kun baro can. Arewan dai a nan ne gurin zaman ku. To in a yanzu ba ku yi amfani da kujerun ku arewa ta zauna lafiya ba, in kun sauka daga mukami, a ina ne za ku zauna ku ji daɗin zama? Wallahi ya kamata ko ba ku ji tsoron Allah ba, a misali ba ku duba wannan, ku duba makomar ku ta gaba. Tunda yanzu ai ga Buhari tsohon shugaban kasa ya gama mulkin shugaban kasa, amma yanzu yana daura a zaune. Yanzu daura in ba ta zaune lafiya ana politik, ya isa ya zauna a daura. To duk wanda yake ganin garin su ba a yi, shi yasa ba zai damu da abin da ake yi ba. Wallahi abin zai zo na so ya kai har garin. Ba ma fatan abin ya na so ya ci gaba da zuwa guraren da bai kamata ya ba. Da wannan muke wa Najeriya addu'a, Allah ya zauna da ita lafiya. Kuma duk mutumin da yake wa harkar tsaron Najeriya zagon ƙasa, ya Allah muna addu'ar Allah ya wulakanta shi duniya da lahira. Duk mutumin da ke neman kawo ci gaba, da ke neman kawo taimako, da ke neman yin amfani da basirarsa da mukamin da Allah ya bashi a wannan gwamnatin a harkar tsaron nan, ya Allah muna